Assalamu alaikum, barkanku da zuwa channel namu mai suna Ummi Hauwa. To a yau dai zan koyar da ku yanda za ku magance matsalar fitsarin kwance, maganin fitsarin kwance sadidan na yara da manya. Insha Allahu in kuka yi amfani da wannan hanya, to yaranku za su rabu da fitsarin kwance na har abada. Sannan ko da babba ce take yi ko magidanci ne yake yi, shi ma zai rabu da shi insha Allahu. To da farko za a samu zuma mai kyau wanda ba mis a jikin shi ba komi. Idan har wa yara ne za a ke ba su cokali, ƙaramin cokali 3 da safe, cokali 3 da yamma. Sannan kuma za ku rage yawan ba wa yara ruwa, da zaran yamma ya yi za a rage ba wa yaro ruwa, kuma kafin ya kwanta bacci a tabbatar da ya yi fitsari. Idan babba ne kuma babban cokalin nan, cokali 3 da safe, cokali 3 da yamma. Insha Allahu idan kuka yi amfani da wannan hanya za a rabu da fitsarin kwance rabuwa na har abada. Kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. Na gode.